Fatima bambakin biya, yau ga Ali wa Haidar na mai gidan bari ina ban girma. Zarcewa makiya har da yan uba masu ido na mujiya, babu yara za su yi da ke sarauniya, ganin kwake rike Allah daga hamshakiya, san babu shi na iyaye kan kikin biya, mai ja da ke Fatima banganta ba a cikin mata. Fatima Hamman Shakiya, Raruwa Fatima Zinariya, girman ki ne in ji Balarabiya, kamar kisan babu bako a Indiya, mai ja da ke Fatima banganta ba kargata. Kike da shi yasa kike gaba, na ce da su zancen nan su daina yi, Allah ta raka shi yasa take gaba, bata taimakon al'umma na ra'ayi, komai in za ta yo dan Allah take yi wa al'umma. Fatima domin ki ne, ba don kuɗi ba sai dankin halin ki ne, ya ta arziki ai lakabin ki ne, gidan attajirai sunan gidan ku ne, sarkin kyauta Fatima sunan ki ne, shi ne yasa kike gaba sannan biyar 'yan mata. Bashir Jogo ba ni kiɗan sauti na gaishe da Fati, Fatima Bamba Aliyu na ce ba zan manta kauna ba. Bashir Jogo ba ni kiɗan sauti na gaishe da Fati, Fatima Bamba Aliyu ya ce ba zai manta kauna ba. Ta nuna kauna Fatima ta yi min so da wasa ba, ba wai don kuɗi na ba barin in kyawu na sade ba, zancen kuɗi za a yi na san ba zan zarce Fati ba, fanni na kyau ne Fati ba ta yi kyan dan maciji ba, komai za a ce na yarda amma ba zan kyala Fati ba, iyaye na Fatima ya Allah ya karo dubin girma. Bashir Jogo ba ni kiɗan sauti na gaishe da Fati, Fatima Bamba Aliyu ya ce ba zai manta kauna ba. Ina gaida baban Fatima a ciki har da mamana, mai kuɗiya mai tarbiyya mai koyi na manzona, ai Fatima na dalin kirki ba ta raina kowa ba, Fatima ai kowa na ta ba ta ja labare ba, kyawun halayen Fatima ai ba zan yi hasashe ba, zan ce na bakin Fatima san ba ta furta karya ba. Bashir Jogo ba ni kiɗan sauti na gaishe da Fati, Fatima Bamba Aliyu ya ce ba zai manta kauna ba. A gaida ke Fatima bambakin biya, yau ga Ali wa Haidar na mai gidan bari ina ban girma.